Sunana Saminu Salisu Sayaji Electronic, wanda nake Nasarawa Local Government, Kano State Nasarawa Local Government, bayan Keystone Abuja Line, lamba 76. Alhamdulillahi, ni dai an haife ni a Nasarawa Local Government Brigade, nan yan balangurin mutuwa. Mahaifina kuma mutumin Ɗanbatta ne, ana kiransa Salisu Yaji Ɗanbatta mai ɗori. Ni ɗansa ne na cikinsa. Alhamdulillah, na yi sana'o'i da dama, amma gaskiya harkar kayan wuta sha'awa ta bani na kan cewa in jarraba ta a cikin kasuwancin da na yi ga yaya abin, amma gaskiya alhamdulillah kawai ni sha'awa zan iya cewa ta bani. Kuma kasuwanci ne wanda na ji ina son shi a cikin zuciyata, kuma alhamdulillahi daga nan har Lagos ta dalilin wannan kayan wuta na je Alaba International, a can nake so kayana in kawo. Tun ina harkar takumbo har na zo ina sai da sababbin kaya, yanzu a cikin sababbin kaya nake.